الشيطان الرجيم اللئيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallo da kuma sauraron wannan channel Alwahada African TV, Allah ya saka muku da alheri, kuma Allah ya sa da mu da ku za mu yi tarayya a sadakatu jariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce addalu ala hairin kafa'ilihi, wanda zai nuna ma mutane alheri ai kaman wanda ya aikata ne. To a karatunmu da ya gabata mun yi bayani akan sihiri da kuma alamomi na sihiri. To sai dai a ƙarƙashin sihiri akwai wani nau'in sihiri wanda yake mu a wannan ƙasa namu ake kiran shi maita, kuma mutane na kafa hujja da waɗansu ayoyin alkur'ani da ke tabbatar da akwai maita. Sai dai idan muka dubi waɗannan ayoyin alkur'anin za mu tabbatar da cewa maitan ya kasu kashi uku kenan. Domin Allah subhanahu wata'ala a cikin alkur'ani mai girma yana cewa in yakadu allazina kafaru yazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun. Ai kafirai sun kusa su hallakar da kai da idanuwansu, su hallakar da kai da maitansu lokacin da suka ji ana karatun alkur'ani, amma da suka yi duk iye-iyen da za su yi na maita suka ga bata yi tasiri a kanka ba, sai suka ce mahaukaci ne, maita ba ta tasiri a kansa. Duk da dai sai na biyu, a lokacin da ‘yan uwan annabi Yusuf za su shiga ƙasan Misra domin su so abinci, sai babansu ya ce masu me la tarhulu min babi wahidin wadhulu min abwabin mutafarriqa, kada ku shiga kofa ɗaya, ku shiga kofa daban-daban, amma wa ma uguni ankum min Allahi shay'in, ba zai yi maku maganin komai ba. Wannan maita da muke magana a kai, akwai wanda yake kawai kallon ka zai yi, sai ya jefe ka da tasiri na sihirinsa, wanda aljani zai shiga cikin jikin mutum ya masa wani aiki, in ma dai don hassada ko kuma don ƙiyayya. Shi yasa ma za ga akwai malamai da suke cewa akwai bambanci tsakanin alhasad wal ain, suka kwatanta maita da hasada kaman kai ka ce ko abu ɗaya ne. Mu kuma nan akwai wanda sukan samo ganyayyaki ne, misali ba za mu faɗi yadda ake yi ba, amma dai za mu kawo misalin kila kaucin ba dai ma dai sai mun faɗi kaucin ba don kada wani ya gwada. Su dinga sha suna kurkuren baki suna ‘yan maganganu, sai a waye gari da wanda suke bukata na sanya cuta da wani abu ga mutum sai ya tabbata. Akwai masu kila wani ya riga ya yi har ya haɗe, yana iya amaye wani ƙululun abin da suke kira kankara, in ya amaye ya tara da wanda yake bukata ko kuma wanda shi yake so ya ba sai ya ba shi. To shi wannan maita akwai wanda suke yi don su yi kuɗi, wanda su iya kama ruhin mutum, idan ruhin mutum ɗin ya zamo mai kama da jemage ne, don su za su zama suna gani saboda aljanu sun wanke masu idanu, sai su maida shi rago ko su maida shi sa. In an maida shi rago kaga sai a yi layya da shi, sai aka yi amfani da wannan don yin kuɗi kawai.
to da haka shi yasa za ga a ƙasar nan da yawa an sha kamo rago za a je kasuwa, in Allah ya so ya tona asiri sai a ga ragon yana magana. Akwai da kuma suna su ba haka ba ne. Sannan wurin kama rayuwan ma ruhin ma daban-daban ne, amma abin da muke son mutane su fahimta, domin ai mun san in mai typhoid a malaria yakan je ya sayi kwaya da kanshi ya ce a bani anti-malaria ya sha, shi mai wanda mai ya kama ba zai ce a bashi anti-malaria wani abu ba, dole ne dai sai ya nemi ƙwararru akan wannan. Kuma muna karantar da al'umma ne domin su nisanci zuwa wurin bokaye, kuma su nisanci tunanin cewa bokaye sun san gaibi, don su gane cewa akwai alamomi ne a ilimance wanda ke tabbatar da cewa wannan mutum maye ne ya kama shi. Akwai alamomi guda 20, mu iya faɗan kaɗan daga cikinsu a karatunmu na gaba mu ɗora. Da haka wanda ke son ya san alamomi na wannan mutumin maye ne ya kama shi, sai ya bi mu kenan har zuwa ƙarshen karatunmu, ko da ko karatu nawa za mu yi. Idan maye ya kama mutum, za ka jikin shi ya ɗauki zafi sosai, zafin ya keta. In kana da typhoid a malaria, zafi zai rinka a jikinsa sosai. To abu na biyu ne zai iya tabbatar maka da cewa wannan fa ba typhoid a malaria ba ne, ko da dai yana da kyau a yi awo, shine za a rinka ganin jijiyoyin shi, jinin yana ɗan baki-baki, alaman baki-baki a jijiyoyinsa. Wannan shine alama na biyu, zai rinka bayyana. Za a ga jinin kamar da ka dubi jinin shi a hannunsa da sauransu, sai ga kamar alaman jinin baki-baki haka. To wannan yana nuna a maye ne ya kama wannan. Na uku, shi mara lafiyan zai dinga yawan faɗuwan gaba, wanda ya wuce al'ada. Da cewa likitoci suna da abin awon faɗuwan gaba, amma ai za su ga faɗuwan gaban ya yi nisa, wanda yake ko da an yi scanning ba za a ga wani dalilin da ke kawo wannan faɗuwan gaban ba, illa iyaka dai yana da yawan faɗuwan gaba. Na hudu, za a ga alaman fuskansa ya ɗan kukumbura haka, kuma shi ma kamar yanayin fuskan ya canza. Na biyar, za ga yana ta zufa, musamman ma a bayansa, sai za ga rinka ganin zufa a bayansa, wajen bayansa, musamman ƙashin ƙwanƙwaso ɗin nan, za ga wurin yana ta yin zufa. Wannan yana nuna cewa mara lafiyan nan fa kila ya haɗu da mayu. Na shida shine bai so ya zauna wuri ɗaya inda ɗan sauƙin da bai kai shi zuwa ga kwanciya, mana sai an kwantar sai an tayar ba, sai ga bai son zama wuri ɗaya, ya je can ya zauna a rana, ya ɗan fita sai ya je ya zauna. Har wasu ma su rinka ɗaukan aljanai ne, shi yasa muka gabatar da alamomi na sihiri wanda yake da alaƙa da aljani, muka kuma kawo wannan don a iya ganewa wannan humaita ne, shi akwai ɓangarensa, akwai ruƙiya irin nashi, kamar yadda malamai suka yi bayani, wanda Abu Zaid al-Qirawani ya ma yi bayanin abin da ake ma maye in ya kama mutum a cikin risala. Na bakwai shine zai rinka jin nauyi a ƙafafuwansa, nauyi a kai, nauyi a duddugensa. To da mutum ya ji nauyi a wannan wurare, yana nuna kenan ai maye ya kama shi. Sannan na takwas, zai rinka yawan kasala, kuma bai son magana da kowa, za a kuma yana yawan hamma. Na tara, ko da a ce za a daka yaji gabansa, da wuya zai yi atishawa, ko da ko mutum mai yawan atishawa ne, sai ga iya rashin lafiyan, duk abin da ke kawo atishawa shi bayyin atishawa. Wannan shi ma yana nuna cewa maye ne ya kama sa. Za mu iya barin shi a na taran, sai rage mana guda 11. A karatunmu na gaba za mu yi bayani a kansu, domin idan mara lafiya
bai da lafiya ya ji waɗannan alamomi sai ya garzaya in ma dai duk wata cibiya wadda ya tabbatar da likitocin sun ƙware akan wannan ɓangaren ba bokaye ba ne, ko kuma ya garzaya a Saidaliya domin likitan da ke wurin ya mai cikakken bayani ya kuma ba shi shawarwari. Allah ka ba mu lafiya ka kuma tsare mu daga waɗannan sherurruka, sannan su masu yi kuma Allah ka shirya da su ka gafarta masu. Subhanaka wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.